zai yi wani na gani da yawa ya zo a haɗa kai ni zan je in nemo ni da Allah kaji amma ba auren kashi da rami da kai saboda haka in baka kuɗi ka je ka biya sadaki don iyayena mai aure mu zo in samu gida ko a Kano ko a Kaduna ko a Zaria in kama haya na kwana 15 ko a hotel ne ka dai biya min bukata in san ka ɗa namiji ka san da ɗaya mace shikenan da hoto ka sake ni in je in kama idda ina gambalawa in koma gidan mijina duk ana wannan kaga wannan zancen banza ne ko kuma shi mijin ba wani dan kauli da za a dan samu musu a shari'a da sauki a wai mutum a wai kai a wadan ga mala ina mala ai ba ga da wannan ko ina mala sannan kuma a zai yi shi mijin ya kulla irin wannan abu ya nemi abokin shi ga mata ta na sake ta amma gaskiya ban san kowa ya taba ta in ba kai ba ga kuɗi zan baka kayi kaza amma da ka kwanta da ita to ka sako min ita subhanallah shi kenan wannan ya faru zamanin Umar dan Khattabi wani mutum suka hada irin wannan da wani mutum abokinsa shi ma ya je ya ba shi matarsa kashe ya ce to an riga an gama da ka aure ta ka sako min ita saboda ka je aure wannan mata sai ya ga wannan mata afdal bi mata kudu mara inda ku fi salahiyatiha ya ga abin ashe shi yanzu ne ba ya aure tofa alhamdulillah rabbil alamin ya ƙara karrama wannan mata kamar yadda musulunci gwada mana zawuja hatta qi in ahabbaha akramaha saboda ka da yaji wannan tabo ya karrama ta ita kuma wata can baya ba ta samun karrama ba irin wannan saboda ka mutum da shi to ya za a yi ne ya ce kamar ya sako ta mace ta ai ba ta yi min kwaye ba ya ce amma ai ba sharaɗi ba kai ba ka je kawai ka kama sa ba na ka kama bige-bige a cikin gida a yi kaza ya ce to za a yi ya ƙi da abin da ya kai ƙarshe sai ya zo gaya ma amirin mu'minin ya ce mai Umar dan Khattabi ka ji abin da wani ya ce in je in yi wai sako mishi matan nan don shi ne ya bani kuɗi na aura sai ya ce ka sake ta ya ce a'a ya ce lau talaqtaha da ka sake ta da na baka dukan tsiya da ka sha kashi ashe in aka yi wannan kai baka saki haɗe rike matar ka lami lafiya samun arzikin da aka baka dama har ka samu dama ka biya kudin sadaki rizqun ne saka Allahu ilaika shi ke da tunani haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV TV3 tafarkin rayuwa.